Kawai daga na zo na ce maka mutanen ofis mu sun gani sun kusan faduwa a kaina. Ka san ban isa in control ne idanunsa fa. Please, please leave me alone. Da Allah ji. Breakfast ɗinka yana nan akan dani. Ni na shirya zan wuce wurin aiki. Dakta, kowa ya tsaya ke yake son aski maganin duk. Duk wanda ya ganki ya ga cikin farin ciki, maza ku wasu a tuntuɓe suke, saboda tsaba kallon ki hankalin su ya kwanta. Sai dake nan. Da Allah ya isa, ai bana cikin hudun wasa. Dakta. Dakta, ai ba dan kaɗin ce mijinki ne ya ɓata miki rai ba a gida. Na san duk wanda ya auri kyakkyawan mace kamar ki, lallaɓa ta zai ba zai so abin da zai ɓata mata rai. Nagode Uzairi. Ka je kawai sai an jima. Dakta, dama gurinki manaja ya aike ni ce je in gaya miki ki zo. Yana son ganin ki a ofis. Eh. Manaja kuma? Eh. To, da fatan dai lafiya. To, Allahu a'lam. Ban dai sani ba. Amma dai da abin sa manaja yana riga shi ganin wanka. Dakta. Kowa ke yake son gani a ma'aikatan nan. Farar mace alkyabban bata. Ba dan ni maskini ba ne. Duk yadda zan yi. Ni kaina fa ina son da Haliman nan. Wallahi. Amma. Halima. Ina baki wannan shawara.